Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai sauraro, duba da cewa matan wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Lilisko, Allah ya yi mata rasuwa. A gaskiyan bayani ba abin da take bukata a yanzu face addu'a. Kamar yadda a yanzu dai ba abin da za mu ce shi dai Allah ya ji kanta, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu ne a gare ta. Dukkanin musulmi a duk inda yake idan namu ya zo Allah sa mu cika da imani da kuma kalmar shahada da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka mai sauraro, kamar yadda wannan fitaccen jarumi yake kan cewa a gaskiya bai san me zai ce ma wannan matar tasa ba, sai dai Allah ya saka mata da gidan aljanna, kamar yadda a koda yaushe sun kasance tare, kuma bai taɓa yin abun laifi a gare ta nuna da cewa laifi ba ne, sai dai ta ce cewa haka Allah ya nufa kuma Allah ya da zai shige, kamar yadda kuma a koda yaushe yake nuni da cewa gaskiya halinta hali ne na gari, yadda a koda yaushe gaskiya take faranta masa tare da ɗan nan nashi. Duba dai da gaskiya dai Lilisko ya yi zama da ita sosai, duk da cewa ita ba wata fitaccen jaruma ce, amma gaskiya a sakamakon ta yi aure gaba ɗaya an manta da ita. To mai sauraro, a gaskiyan dai bayanin kafin dai mu sake muku gundarin rahotannin gaba ɗaya, idan kuma dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so don Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka.